wanda kun ji kiɗin kyamara ne amma fa ta ɗaukar hoto. Wanda kun ji kiɗin kyamara ne amma fa ta ɗaukar hoto. Albishirin ku mutanen birni, albishirin ku mutanen ƙauye, kowa samu kuɗi ya tara, idan ya so ya ji daɗi, tun kamin ya yi mota, to ya je kai ya ɗauko hoto, in yi haka an yi daidai, tun da ya aje tarihi ne, watan wata rai ya ɗaura, ‘yan uwansa su rinƙa tunawa, suna dibawa. Allah ba mu kuɗi mu yi hoto, in mai haka ainihin daidai, tun da mun aje tarihinmu. Can watan gaba ko mun ƙaura, ‘yan uwanmu su rinƙa tuna mu, suna dibawa. Hoton abin tarihi in bancin samara miliyan nan da wani baya sanin kakanai, sai dai ya ji labari ne, wani baya sanin baba ne, sai dai ya ji labari ne, wani baya sanin mama sai dai ya ji labarinta, wanda dai hikimar samara ne in ka gane su kake dibawa, ka ce masu ba su. In bancin samara duniyan nan da wani baya sanin sardauna da sai dai ya ji labari ne, wani baya sanin sardauna da sai dai ya ji labari, yau ga sardauna muna dibawa, wanda dai hikimar samara ne, inda ba samara duniyan nan da komai ba zan gani ba. Hada cikin waka inda ba samara duniyan da ku gane da wani baya sani na da sai dai ya ji labari na. Da kuɗin maraya yana waka ta yi amma a cikin kamara ne inda ba kamara duniyan nan dokta da wani baya sani ne da sai dai ya ji labari ne. Dokta Mamman Shata yana waka ta yi amma yin hikimar kamara ne in ka gane shi kake nunawa ka ce masa baya. Na ga makanin ɗan indo wanga din hikimar kamara ce. Na ga mamun kwanan ƙwaro amma a cikin kamar nan. Sani kakama yana waka ta yi wanga duk tsarin kamara ne. Inda za kamara duniyan ga Muhammadu da wasu ba su sani nai da sai dai su ji labari nai. Sannan na gano san ɗan ba'un duka a ƙarƙashin kamara ne. Inda ba kamara duniyan nan da wasu ba su sani nai sosai. Mai hutu in mun samu kuɗi mun tara ilahi nan ko haggodi mai kala ne malam ba ai ko kuma mara kala ba ai ma to ka je ka ɗauko hoto in kai haka ai kai daidai tun da ka aje tarihin ka. Hoton abin tarihi inda ba ta mara duniyan nan malam da wasu ba su sani ne ana ta ji an malam Abubakar Gumi dattijin nan. Ya Allah ya ji kan malam Abubakar Gumi dattijan nan. Inda ba ta mara duniyan ga ku gane da wasu ba su sanin da sai dai su ji labari ne. Hoton abin tarihi in bancin kamara duniyan nan. Ko shugaban ƙasa wani bai gane ba. Da wani baya sanin gwamnati wani ma bai gane ciyaman wanda bin hikimar kamara ce ‘yan kan. Zuma sai da wuta uban jamila mutumina